Kana ji? Ka je gida. Ka gaya wa uwar gida cewa kashin nan na miya don Allah a gyara shi kayan anjima. Ya malam. Tashi gaya mata ya so. Ya malam. Assalamu alaikum Wa alaikum salam. Wani la. Alaikum salam. A wani laya. La la malam ya kokari. Wala alhamdulillah jama'a. To jama'a la la malam. To hai yan samari da mi ka zo min da shi. Malam na zo yin wani tambaya ne. To ina jin kaɗan samari Allah sa mai amfani ce. Insha Allah malam. Wato malam ina so in san sunayen annabawa ne. Suna annaba kai sun ka sani. Ka gaskiya kam ina son samari irin kuma son addini. Allah da ya ban mu da kuwa. to amin malam. To bari mu ji mamu wani. To mazan ko mata? San fara bani sunayen matan. To na farko dai akwai annabi Hawwa.